To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Naku Abubakar Suleiman wanda aka fi sani da ɗan Auta. Wato godiya zan yi sannan da sannunku da kallon wayannan ayyuka da muka ce za mu saka muku a wannan sabuwar shekara. Mun ga yadda kuka kalla kuma mun yi farin ciki kuma muna cikin farin ciki insha Allahu. Kamar da yadda kuka sani mun gaya muku 1 ga watan Januwari, 3 ga watan Januwari, sannan kuma 9 ga watan Januwari kamar yadda aka faɗa a voice over. To gobe ne za mu saka muku na 3 wanda muka yi da Hauwa Waraka, shi ma ɗan Auta kwartan ne. To dai za ku ga akwai daga na 3 zuwa na 4 a nan zai ƙare kwarto, sai kuma mu shiga wasu fannin domin abubuwan da yawa, don za ku daɗe kuna kallon wayannan ayyuka sababbi na wannan shekara. Ni dai babu abin da zan ce sai dai in ce ina godiya da irin yadda kuke kallon wayannan ayyuka namu kuma kuke mana fatan alkhairi, kuma mu ne muku fatan alkhairi. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka sa mu gama lafiya, mu gama da duniya lafiya. Kuma idan an ga wani kuskure da Allah a gaya mana don mu gyara, domin don ku muke yi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ba kuma ga komai ba a duniyar ɗan Auta TV, don yanzu nan aka fara. Wallahi akwai su mijin ta ce ɗan Auta, mijin Jamila na gudu, wayo Allah, suɓulli da suɓullo ko, to za ku gani. Sannan za ku ga zaman gidan haya ɗan Auta, a matar wada, kai da dai shauransu akwai su da yawa suna nan. Kuma duk bayan kwana 3 idan gobe aka saka muku shi, to duk bayan kwana 3 za a rika saka muku shi insha Allah. Ku rika kalla. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Duniyar ɗan Auta ta ku ce, shi ma ɗan Autan naku ne. Kai ina max dina yar uba, an ce fa ta dawo, to a rika saka fast mask. An ce wai abin da ta da kin magana da kin kasar da uban wa ice ki dawo, kuma mu ba mu gayyace ki ba, mu ce ki dawo ba, amma an ce wai corona da ta dawo. Ta rantsa da Allah, kwara baki wuri kawai mu gaji kawai mu gaji. Mura ce fa, hawa da Allah, ai lokacin sanyi ne dole ka ji atishawa, kuma dole ka ji mura, amma kawai a ce mura ta dawo. Alkur'an kwara baki kowa corona. Hawa da Allah, ya ji wa ku ita ma bata mai rai. Mu haɗu gobe karfe 8 dare ne. Yawa, na gode.